nake ban san ran amfanin shi ba. Dusa rago sai ci yake lahiya ba za ta bi kansa ba. A sake kura ta shige gari mu ga waye za ta bi can gaba. Mai gida sai wani zance kake ban san mene ma'anarsa ba. Zama da agola akwai wuya mummunan tashin hankali. Ka yi masa shi ba ɗanka ba, ka bar shi a ce baka so shi ba. Mai zaɓarya kana da abin tsiya, ɗana kowa ne fa ka tausaya. Ko garin ne dumi ko kai ka cire baki ɗaya. Wai dan Allah sai yaushe ne ɗan nan zai bar mu shakata. Abadan Allah mai gida yaushe ne karamin yaro kaman wannan zai hana ka ka shakata. Aike dama ba kya biɗar laifin yaron ki a ambata. Kwana nawa ne ma za ya yi wata rana nan gaba zai fita. Ai kafin dan an sha da ni wata soyayyar ba mu yi ta ba. Ba mu yi ta ba. Habaka san babansa yaran su ne sanadiyar launayi. Ta faɗi jama lallai za a yi. Mai gida menene za a yi? Amma da yake kika ce mini rabuwa kuka yi ta tsiya-tsiya. A sakamakon bashin da ya ci ya sayar miki babbar tinkiya. Kuma kin ce ɗan nan shekarar sa 7 baki ce yayi 10 ba. Saurin girma yayi bai da wayo ko cizo bai san shi ba. Shi yasa ranar da na ɗan tsabure ki bai kau da idonsa ba. To wai kai yaya kake bukata a yi shi a zauna lafiya? Dan na ga alama ba kuɗi yau ka fiye zafin zuciya. Farko yaron nan daina ganin shi dare sai safiya. Sannan daga yau kuma ci da sha ko sai ban saya. Ko fara ban saya in an zo yi masa kaciya. Ko ya zauna ko kuma ya tafi ni wannan bai dame ni ba. To ya maganan girkin dare gashi har magariba za ta yi. Ke yau kan bani da kosile haƙuri kowa ma zai. Kai ko duka ne za ka sa kana mini kallon zo a yi. Kai da uwarka kuje ku nemi abinci gidan nan ba a yi. A'a dama akwai wasu 'yan kuɗi ne na so na ara maka dan gaba. Tunanin naki yana da kyau lalle na yi dacen kamila. Dusan da na zo da fushi haka sai kin nemo mini walwala. Hayya! Kirgo mini lissafo kiga yanda ake yi wa walwala. A'a to. Kai kuma ɗana zo mu je na saya maka mintin 15.